من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا قال وعلى الله تبارك وتعالى وفات اليوم وتناول ثلاثة الأربع اليوم تجدي وورده kaya ga watan biyu watan safar hijira ta Abu sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448 da yau ita ce ranar 17 a watan sai mu yi da yawa kudi ne su zuwa 15 da watan bakwai shekara ta 2026 da ko Allah tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka masallacin juma'a na garki na abubuwan bukari da ke nan garki a nan babban birnin tarayya abuja da ci gaba da harkar da littafin a tarbiyyar mu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a wannan shi ne darasi na 128 ko darasi na 128 za mu tashi قال الأستاذ محمد محمود الباني وأنه كمان مفارق عليه maganarsa mulkis ko talhis na maganarsa yake cewa al-akhlaq mun san ana magana ne akan hali da ɗabi'u wanda ko ka ce muka rasa ko ka ce muka yi rauni amma kai ka san mu al'umma ce da akwai matsala cikin an faɗa ba ma jin daɗi don aka faɗi ba mu jin daɗi amma kai baka isa ka hana a faɗa ba wannan shi ne abin da baka isa ba kuma ko da idan an faɗa za ka yi ta hayaniya sai an faɗa to muna da halin ne abin da ya kamata mu muna yi ahlus sunna ba almajiran da suke cikin yaro yana ga in yana abuwa wanda yake sai hana shi idan ni ɗalibin malam wane in ba malam wanan nan ba mai daraja a wurina yau fa ɗaliban sunna haka su wanda haka yana nuna idan ni dan wane ne in ba wane ba mai mutunci a wurina shine ma'anar karatu waɗannan ɗalibai ne da ba za su taɓa haifar wa duniya da alheri ɗalibin ilimi na ƙwarai na gaske shi ne ɗalibin da duk inda ya ga malami sai ya girmama shi ko da malamin nasa ne ko ba nashi ba da ko da malamin daga wani ƙetare yake ka yi ladabi da biyayya a ce wannan ɗalibin yana da biyayya makarantarsa ta ƙwarai ce ai shi ma ci gaba ne ana ganewa kwanan nan mun ga abubuwan da ke gudana daga nasiha cibiya zama kari an yi nasiha akan ɗalibai masu lena malamai musamman masu zagin ƙungiyarmu ba dole a musu nasiha ba
abinda suke yi ba daidai bane su shagaltu da karantarwa ya fi alkhairi gare su da gare mu maimakon su soke mu dawo mu soke su ba alkhairi. Wai wannan nasihar da aka yi ba to shi wani wai nasihar ba ta yi mashi ba, domin a cikin abin da aka faɗa an ce a daina condemn, a daina rushe majalisin dutsen tashi. Don Allah jama'a, majalisin dutsen tashi na marigayi Dr. Idris Abdulaziz, wannan majalisi a tambaye ka tsakaninka da Allah da alkhairinsa da sharrinsa wane fi yawa? Saboda Allah, yanzu mu wannan majalisin ba mu da kurakurai? Daidai ne wani ya zauna ya rushe mu gaba daya ya ce masallacin garki kaza kaza ne? Akwai adalci? Kuwa me zai sa faɗa? Jiya ko shekaran jiya muna magana da wani bawan Allah dan uwa abokin da'awa, Imam Yusuf, chief imam na Obajana, dan uwa ne mai kokari, in Allah ya da za mu kokari ya zo nan wurin shi ma ya ba mu gudunmuwa. Imam Yusuf wanda shine babban limamin Obajana, ɗaya daga cikin matasan sunna masu albarka, shi muke tattaunawa da shi don ana ban labari, ni ban gani ba, ana ta tagin dina cewa akwai wani daga cikin yan uwa abokan da'awa ya mai da wannan nasihar da aka yi ta ce program ɗinsa, wai kullum sai ya kafe ya yi maganganu. Sai nake tambaya, to shi meye matsalar sa? To in kuskure ne ba sai yanzu ba in gyara? Sai aka ce ai matsalar sa wai na ce a daina rushe majalisin dutsen tanshi, kamata yayi yadda su suka fito suka rushe majalisin, ni ma in hito in soke majalisin. Kaga anan ai ba hankalin mu ɗaya ba, ba tunanin mu ɗaya ba, kuma kowane ɗan kukan gidansu yake yi. Ni makarantar da na fito ana kawata mana, kuma muna kowa yana alfahari da ubansa, don haka ina alfahari da malami na Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, kuma bai koya mana haka ba, kuma ya ja kunnenmu duk abin da mutane suke na alkhairi kada ku kuskura ku ce ba su da alkhairi, ko ku rushe su ko ku ci mutuncin su. Wani laifin da aka yi masa na biyu, akwai wani matashi, kamar yadda ake faɗa ba, shi Imam Yusuf yake gaya ba wannan, wani matashi a dutsen tanshi ya fito ya kafurta wannan malamin nan na Kaduna, malamin dariƙar nan da ya ce annabi na zuwa majalisi. Ina so ku fahimci kadiyar nan da kyau. To yanzu wannan matashi na dutsen tanshi da ya kafurta wancan malami na dariƙa, to yanzu tun da a dutsen tanshi ya yi wannan magana sai kuma aka yi masa shiru, to yanzu ya zama wajibi a rushe dutsen tanshi gaba daya. Akwai hankali ma a nan? Ba haka ake yi ba. Majalisin dutsen tanshi dole ya samu wata jarabawa, ko mun ki ko mun so. Duk inda aka ce jagora ya kwanta dama, ko yanzu waɗanda suke karatu kusan tsare juna ne, ko ba haka ba? Kowa yana ganin wani abokin karatu na ne, ba wani wanda yake ganin shi babba ne akan wane, ko wane babba ne a kansa. Ba za a ce wurin ba babba ba gaba ɗaya, amma ba kamar lokacin da malam yake da rai ba. Sannan wannan matashin da ya kafurta ɗan ɗariƙan can fa, ni lokacin da ne magana ta fa ban san yayi ba, amma abin da ban sani ba, wai dole sai na fito na soki abin, kuma ban san an yi ba. Wato kamar abin da na faɗa ne a hudu ba, ɗaliban ilimi na ahlus sunna suna da matsala guda biyu manya, matsalar ikhlasi da matsalar tarbiyya. Kuma tun da karatun tarbiyya muke wallahi sai mun gaya mu juna. Ɗaliban ahlus sunna da sun ɗauko abu suna yi da yawa, kaso 90 zaka ga babu alamun ikhlasi a ciki, ba yi don Allah. Yanzu inda don Allah ake yi, ba ka iya neman lambar wayan mutum, wane ka faɗi abu kaza ka je ka gyara, kuma dole ne duk abin da ake sai ka sani. Jama'a kuna lura? Ba dole bane duk abin da ake sai ka sani.
yanzu ni wannan dan uwa da nan hira da shi yake gaya min laifin da wancan ke tuhumata, bi ma'ana yana can yana maganganu a kaina ni ban san ma me nayi mashi ba, menene wato abin da yake kuka da shi. Yaushe al'ummar mu za ta daina irin wannan? Allah ya ji kan Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Amin. Shi yasa ko karatu zaka yi ka kusanci dattawan malamai don ka samu tarbiyya. Lokacin da muka je jihar Katsina, nace mu je mu kai wa malam ziyara gida mu gaida shi, ya sha jiki. Kuma in muka je mu nemi shawarwarinsa akan da'awa, don yana wannan da'awa tun ba a haife mu ba. Muka je muka duba malam, muka gaisa da shi, ya ba mu shawarwari, ya yi magana ta sama da minti 40. Kuma na nemi izininsa cewa malam muna so mu naɗi magana da za ka faɗa, ba don mu kaɗai ba, 'yan uwanmu ɗalibai su fahimta abin da za ka faɗa. Wallahi ina da yaƙinin duk abin da zai faɗa abu ne da zai taimake mu cikin addini. Daga cikin abin da ya ainihin gaya mana, idan kun lura, ya ce idan za ku yi wa 'yan uwanku ahlus sunna raddi, ku yi musu magana ta ƙasa. Wane ya yi wani abin da kake ganin kuskure ne, ka kira shi ku yi magana. Amma yanzu ba, kowa rige-rige ake yi, a ɗauki kyamara a ɗana a ci mutuncin wani. Jama'a kun lura? Shi yasa tafiyar ta ahlus sunna matsalar da ke cikinta tana da yawa. Za ka ga mutum yana magana a ahlus sunna kamar cewa ku suwaye, sunna taka ce, sunna ce ta manzon mu annabi Muhammad. Jama'a muna gane wannan? A lokacin da nayi magana, inda na san wani matashi a dutsen tanshi yayi takfirul muayyan, ya kira wancan malamin ya ce kafiri ne, wallahi ba zan kyale shi ba sai nayi magana kansa. Tunda kuskure ne. Takfirul muayyan, ka kira wani ka ce kafiri ne, kuskure ne, amma ka iya faɗan abin da yayi a matsayin kafirci. Akwai bambanci akan aikin mutum, kafirta aikinsa da kafirta shi kansa. Ina ga ko karatun satin can nayi wannan magana. Kun gane bambanci? Takfirul muayyan malamai sun hana yin sa, ba manhaji bane na ahlus sunna. Don haka abinda wancan ɗalibin yayi na can dutsen tanshi, duk da har yau ban saurara ba, in ya tabbata yayi takfirul muayyan na wancan malamin ɗariƙa baya halatta. Ka kira sunan wane ka ce kafiri ne, wannan baya halatta, kuma ya saba wa manhajin ahlus sunna. Amma lokacin da yayi ban sani ba. To dole ne abinda baka sani ba sai kai magana akai. Kuma idan ni ban yi magana akai ba, ne magana kan abu ɗaya biyu, inda ban cike ba kai kuma sai ka fito ka cike wurin. Ba kuma ka dawo kaina sai ka ce ni yaron ka ne, kana so duk abin da kai ka fahimta sai dole na faɗe shi. Ka duba wani jahilci da rashin kan gado. Wannan rashin kan gado ne. Ka ce abin da ka fahimta dole, abin da ke kawo mana rigima cikin ahlus sunna shine wani in ya ɗori kan wani abu, idan baka dawo kaya abin da yake akai ba to ka shiga uku. Yadda ka san ya mallake ka kamar wani leburansa. Wannan da'awar da muke yi, ina yin tawa a majalisina, ina faɗar iya abin da Allah ya sanar da ni, abin da na fahimta. Kai ma ka yi a majalisinka. Ba huta ba? Ba mu zauna lafiya ba? Amma ina, yana da wahala, ban ce ba a yi ba, kaga ɗan ɗariƙa ya fito yana cin mutuncin ɗan uwansa ɗan ɗariƙa. Musamman wanda ya ɗaran masa a shekaru ko kuma ya ɗaran masa a gidan karatu. Ko da yake mu yanzu duk wanda ya kai yana iya karantawa ya ɗan fassara, gani yake yana daidai da kowa. Jiya na hau wani program na wasu matasa, wani yaro ƙanin abin nan Malam Aliyu Waisul Karni. Tun abin da yake faɗa haka ne, yana gaya mun cewa lamurranmu sun ci baya. Da in muna wa'azin gunduma, iya na unguwa kenan, wa'azin izala, yanzu yana nema ya fi wa'azin jiha tasiri. Jama'ar da ke taruwa da yadda ake karatu a wa'azin gunduma
yanzu a jiha ba a samun haka. Wannan ba ci baya bane? To wani ya gano cewa mun ci baya ya faɗakar da mu yadda za mu gyara, ba taimakon mu yayi ba? Amma ba mu so. Wallahi ahlus sunna, wallahi ahlus sunna sai mun gyara halinmu. Sai mun gyara halinmu. Da an samu rashin kunya, fitsara, taratsi, rashin kan gado a cikin ahlus sunna ne. Wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, ina addini. Allah ka gyara zuciyarmu. Yanzu nake gane ma'anar karatun malam. Zai ce ko ka ji wani mutum ya zage ni ko ya ci mutunci na, idan ka rama mun kai din ne, kai ban yafe maka ba. Bai yadda ba duk abin da wani zai faɗa ka bashi ya je faɗi. Wannan abin da yake yi ya kulla ƙofar ɓanna ne. Mutumin da yake da dubun dubatan islamiyoyi a ƙarƙashinsa, ba ɗaruruwa ba, dubbai a garuruwa daban-daban har da ƙasashen waje, ko ina ɗalibai sun zo sun yi karatu a maida mutum malami a tura shi ƙasarsu ya je ya ci gaba da da'awa. Idan wannan ya buɗe wa kansa ƙofar rigima, to ya rigima za ta tsaya? To sai ya rufe ƙofar ya ce ko an taɓa shi ka a rama. Yau ahlus sunna sun shagaltu da kansu. Wannan babban malami ya ce al-akhlaqu hiya majmu'atun min al-ma'ani was sifati. Wato taron wata ma'ana ko wata siffa al-mustaqirrati fi nafsi wadda ke tabbata a zuciya. Wata ma'ana da wata siffa da ke tabbata a cikin zuciya, ita ake kira halaye. Duk wanda kaga yana abu, to haka nan halinsa yake. Ana ganewa? Yawwa, wane yayi kuɗi, yanzu yana wulakanta mutane, da ba haka yake ba. A'a, dama haka yake, kuɗin ne suka fito da shi. Ko ba haka ba? Yawwa, da can ai bai da kokobo ne. Kana da talauci zaka yi wulakanci? Zai yiwu ne? Dama me ke sa ka wulakanta mutane? Dukiya, mulki, sai me? Ilimi. To da can duk baka da su, to wa zaka wulakanta? Amma yanzu sun samu, ko wasu daga ciki, sai aka ga mutum yana wulakanta al'umma. Ya ce to dama halin ne, yanzu lokacin fitar shi ne yazo ya fito. To kaji, wani hali ne da ke tabbata cikin rai, ko wa ala dawiha yahsinu al-fi'lu fi nazar al-insan. A ƙarƙashin wannan ko haskawan wannan aiki yake kyau, ko wato au yaqbihu ko yabuni. Bi ma'ana wa ala dawiha, wannan halin idan ya haska, to nan ne za a ga aikin mutum yayi kyau ko yayi muni. Idan ya haska, gwargwadon waɗannan, misali a ce halin ƙwarai guda uku, halin da ba na ƙwarai ba guda ɗaya, to yanzu da haske ya haska sai a gane wane yana da halin ƙwarai guda uku, yana da mummunan hali guda ɗaya. Idan da ba a haska ba a ganewa. So da haka yake cewa al-akhlaqu hiya majmu'atun min al-ma'ani was sifati. Taro ne na wato wata ma'ana da wasu siffofi da ke kunshe ko tabbace a cikin zuciya. Wa ala dawiha, akan hasken wannan siffofin, to nan ne yahsinul fi'la, aiki yake kyawu, fi nazaril insan, a ganin mutum, wato aiki ya kyau, aw yaqbihu ko aw yaqbahu ko ya muni. Wani mawaƙi yace ya ayyuhal mutahalli ghayra shimatihi, inna takhalluqa ya'ti dunahu al-khuluq. Ya kai wanda yake kwalliya da halin da ba nashi ba, ya kai, yake cewa da fatan, yake cewa kai kura da fata akuya, yawa dan gari. Wanda yake kwalliya, ya kai mai kwalliya da halin da ba nashi ba, inna takhalluqa,
ɗora wa kanka ƙarya, ƙaga wa kanka ƙarya, halin da ba naka ba, pretending kenan na yaran naku, ko ya ati duna hulkuluku, hali yana zuwa ya bayyana shi. Idan kai mutum ne da ba na ƙwarai ba, amma kana nuna wa mutane kai na ƙwarai ne, malam halinka zai zo a gane waye kai. Ana ganewa? Shi yasa ya ce ya kai wanda yake kwalliya da shi ma siffar da ba tashi ba, to ka sani inna takallufa kenan. At-takalluf na at-takalluf, ɗora wa rai da kai abinda ba nashi bane. Akwai halin da an gani an san naka ne. Akwai mutumin da ittifaqan an san bai da hakuri. Ana ganewa? Da an yi maganan wane, a ce ai kun san wane bai da hakuri. Ko ba siffa bace wannan? Mutane sun gano, to idan da wani abu zai taso wannan mutum ya so ya nuna wa duniya shi mai hakuri ne, ko ya yi ƙoƙarin ya nuna, sai an gano shi abin bai yi. Saboda inna ma mutahalli ne gaira shi matihi. Idan ko mai haƙurin ne, to bai ma buƙatar ya yi wahalar nunawa. Dan mutum ba mai kyauta ba ne, yana so ya nuna shi mai kyauta ne, ba a daɗewa ake gano shi. Ko ba haka ba? Yawwa, akwai mutumin da shi marwaci ne kawai. Shi marwaci ne, kuma tun cikin yara za ka ga wani, idan da za ka ɗau biskit ɗaya ka miƙa mai, sai ka gano su biyu ne, ko ‘yan biyu ne in ka so ka karɓa ka ba ɗayan, kai kana ba shi za ga ya faɗi ƙasa yana shure-shure. To ka san akwai aiki a kanka. Wannan an haife shi da siffan mai rowa, yanzu ya za a ka yakice ta, shi tashi ta halitta ce, sai ka yi aiki tukuru ka yakice ta. Yanzu Allah ya taimake ka, ka gano wannan bai da lafiya. Amma akwai wanda in ka karɓa a hannun shi ka raba biyu ka tsaga ka ba ɗayan, zai ci abin da ka ba shi. To wannan alhamdulillah. Ko ba haka ba? Yanzu misali mu da muke zaune a nan, ai kaga ba buƙatar wani ya zo daga wata unguwa ya gaya mana marowata ne mu. Ba marowata bane mu? Ba sola muka kasa siya ba? Kai ka san ai ƙarya ce muke yi. Ko ba haka ba? Ba mu kasa siyan sola ba? Yanzu bara muke yi. Ko ka ce ba mu ƙi siyan sola ba? Cikin mutum nawa ne shi kaɗai yana iya siyan solar? Babu su? Akwai mutum biyu da ke iya haɗawa su siya? Babu su? Akwai mutum uku da ke iya haɗawa su siya? Babu su? Akwai wanda su 10 sun yi maganin matsalar? Babu su? Malam taro ne mu na marota. Ba ba haka ba? To zan ɗau karatun kai wani wuri ne ga ku zaune? To wai wa nake wa karatun nan? To ko a bakku? A'a, in an fi son karatun ƙarya to a yi shi. Ba ba haka ba? Sai ai mutanen kirki ne mu, a'a kai dai faɗi gaskiya. Yawwa haka muke. Abin miliyan 2 ko 3 ya gagare mu? Kai ka san addinin nan hawan feda muke mashi. Ba da gaske muke ba. Radda muka tashi zamu yi da gaske. Shi yasa da Allah ya tashi maganin kowa, yace ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah ku kasance tare da masu gaskiya. Malam da gaske muke addinin nan, wallahi iya Abuja akwai inda muna iya sayan fili mu gina jami'a. Da gaske muke yi, amma ba da gaske muke ba. Yawwa, saura ka kai ni wurin shugabanni. Yawwa, aini ina jin daɗin a samu munahuki ya je kai ni. Kuma a kira na ce in ce ni na faɗa. A ƙwarai ni na faɗa, a tutun da na faɗa a midiya akwai magana ɓoye-ɓoye. To ba za a faɗi gaskiya ba? Kai ka isa a ji tsoronka? A faɗa shugaban ƙasa gaskiya, kai baka da ko sisi irin riga ta irin rigar ka kuma kasa faɗa maka? Baka da mulki a hannunka kuma kasa faɗa maka? Ai dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Umar ɗan Khattabi Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ba alheri cikinmu in ba mu gaya wa juna gaskiya ba. Ya ce kuma babu alheri cikinmu in ba mu karɓi gaskiya ba. Shi yasa kaga wannan karatun ni wallahi dole da na yi shi idza asbahata ne fala tantaziril musa. In aka ce gobe ka dawo
abin da yake bakina na faɗa na yi gaba. A ce gobe kakka dawo ba mu san irin wannan karatu ba hikima in ce gaskiya ne dan ban ma iya ta ba. A to tunda ba hikima shikenan ba dai ka gane ba, a tunda dai ka gane ko ba hikima kawai shikenan tunda Allah ya sa ka gane ka dauko halin da ba naka ba. Wa bima anna rasul sallallahu alaihi wa sallam huwa al-qudwatul hasana, kasancewar manzon Allah shine abin koyi mafi kyawu, wanda wani mawaki ya ce annabi fa wato rigar jikinsa in ka ce ya rasulullahi rigar nan ta yi kyau, in ya shiga gida sai ya sako ta a leda ya baka ya dau wata riga ya sa. Sai da wasu suka hana in an ga annabi da sutura daina cewa ta yi kyau, dan zai dauka ya baka. Kaji mutum nawa annabi yake ba raƙumi 300, dukiya ba taɓa rufewa annabi ido ba. Cewa na ku ba shi raƙumi 300, malam ko 50,000, 500,000 ne so 300, ƙaramin magana ce? Wane ku ba shi raƙumi 300, wani ya zo wajen annabi ya ce ya Rasulallah al'amara sun rikice, annabi ya ce ku ba shi raƙumi kaza, gobe ya dawo annabi ya ce ku ƙara mai, jibi ya dawo annabi ya ce ku ba shi, ya sake dawo annabi ya ce habawa ne, dukiya fa da kake ganin ta in dai ba dan adam ya shiga rami ba ta isa shi. Duk abin da aka tambaye annabi zai bada, in ka koma janibin kyauta kenan. Mutum nawa ya cutar da annabi, annabi ya haƙura. Mu fa a yanzu zaka zauna da mutum kamar hali guda 10 masu kyau, in kai tuntube a ɗaya to wannan ɗayan zaka je yana yawo har a gidan rediyo. Ba haka muke ba? Wannan halin da ya gaza, kaga alkamalu lillahi. Kaji kasancewar annabi shine jagora kyakkyawa abin koyi, faqad ittasafa bil awsafil khuluqiyyatil mahmuda. Annabi ya siffanta da halaye na kwarai abin yabo, kal ilmi, kamar ilimi. Wannan ilimi Allah ya sa mu gane ba mu da shi mu je mu nema. To muna da ilimin ne? Inda za mu faɗa akan mu gaskiya. Wannan zuwa aikin hajji da muka yi, wani babban malami daga cikin malaman Saudiya aka tara mu. Daga cikin mu wanda aka tara 'yan ƙasashen Afirka, akwai wanda ya gama jami'ar musulunci ba a haife ni ba. Ya gama jami'atul Islamiyya ta Madina, ni ba a haife ni ba. Duk malamai ga sunan daga ƙasa daban-daban aka tara mu, aka ce wa yake da makarantar Islamiyya ta hadda Qur'ani, duk muka daga hannu gaba ɗaya. Sai aka ce waye mai koyarwa akan tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka yi shiru, kowa ya kasa da kai. A to muna yi ne ko ƙarya za ka yi? Ka koyar da addini sai an iya kai gaba. Shi yasa yana da wahala ka ga mai ilimi yana hayaniya. Duk wanda ka ga ɗan hayaniya ne a midiya, malam wani baki bai gama iyawa ba, karatun ma bai iya ba. Yanzu wanda ya fito ya ɗauko gingime man littafi zai karantar, ana tsawata mishi yana wa malamai tsaurin ido, dan tsaurin ido ne. Sai ga sunan malami yana gagararsa. Wani abin wallahi kai jarabawa ma Allah na iya jarabtaka. Amma duk wanda ya nuna ya iya, yana da wahala Allah ya bar shi bai tozarta shi ba. Don man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kai ga Allah sai Allah ya daga darajarsa. Wa man takabbara, wanda ya girman kai, wada'ahu Allah, sai Allah ya wance kalar da shi, an gane ba kowa bane. Sai ga sunan littafi ana kiki kaka akai. Sai gashi wancan ya fito ya nuna kuskure. Ƙarshe mutum iwa kansa tsirara, da yana cikin rufin asiri, bai iya ba, ba a gano bai iya ba, amma yanzu an gano bai iya ba. Kun lura? Yanzu wannan karatun da nake yi, kurakuran da nake a ciki suna da yawa, amma tun da ba na ce na iya ba ne, kuma ba rigima nake da wanda suka iya ba, asiri na a rufe, ina dai ɗan lallaba ina tafiya. Amma daga radda na tsokano su,
wani zai ɗauko ka ya sa a faifai sai ya gane wannan da kake gani rarrafe yake yi ko kuma ɗan koyon zama ne ba bai iya karatun ba saboda malam kai da kaga wani kasan wannan ƙwaro ne ƙwarai kuwa ƙwarar gaske kasan ya iya wallahi malamin nan da ya fara bayani akan manhajin annabi na koyar da Qur'ani ina cewa na kusa da ni to yanzu ya za a yi dai ba wannan irin makarantar ba ta buduwa ilimi yana daga cikin abin da ke sa natsuwa ba yadda za a ce mutum na da ilimi kuma bai da natsuwa a'a to za ka samu ilimin ba na kwarai ba ne yana nan a bakin gaba annabi ya siffanta da duk wata siffa abin yabo daga farko sai aka kawo ilimi manzon Allah yana da ilimi mala saboda iliminsa daga Allah ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha kaji wal hilmi da haƙuri malam idan baka da haƙuri ba abinda zaka cimmawa haƙuri to maganin zaman mai duniya mai haƙuri yana iya dafa dutse sha romansa haka suke faɗa haƙuri wannan zaman da ake na karatu in baka da haƙuri baka yi don wani baya iyawa ya tsaya masallaci ya awa ɗaya ana sallah mai sallah zai tashi tafi shi yasa tarbiyya ce ku ɗebo ƴaƴanku su zo su zauna yaro ya miƙe zai tafi ka dan kofar da shi ya zauna ya kagare ya je kallon talabishin ka zaunar da shi idan an koma gida ka ɗauko na ɗan biskit ka bashi na ji daɗi da ka zauna karatu ga biskit gobe ma in ka zauna zan baka biskit an lura ɗazu ina bacci kawai haka bacci ya kwashe ni kuma baccin ya min daɗi tunda idan shekaru sun fara taruwa dole a daɗa yara ko suka hana ni bacci wasa da hayaniya sai aka samu ɗaya yana ta karatun shi duk da shi ma karatun ya dame ni tunda baccin nake so to amma tunda yanzu sauki nake so in samu sai na samu kyauta na ba mai karatun wallahi sauran ba cewa ne je ku karatu ba sai kowa ruga masallaci ya dau Qur'ani ya fara dazun na akai wannan kowa ya ruga masallaci ya shiga masallaci ya dau Qur'ani ya fara yi ka zo da yaro kai ko matarka ce ka dawo kaga tana karatun alqur'ani kai mata kyauta ka gani ce wannan ina karfafa ki ne abinda Allah zai baki yafi wannan ni nawa bushra ajila ne kaji ka zo ka tadda matarka na kallon wa'azin malamai ka yaba mata ka bata wani abu gobe za ta rika sauraron malamai ana ganewa ban so in tabo da gefen dan ba daɗi ato ka zo kaga tana kallon shedanu da mawaka kaga dole ka nuna ranka ya baci a ce a kawo ma abinci ka ce ba a ci me yasa me ya faru ba ani ba na son jin waka ban ji daɗi ba to ya haƙuri an bari to shi kenan kawo min tuwo an yi sulhu ko ba haka ba an wuce wurin dole ne abubuwan sai ana yi ana tarowa malam kana ja shedan yana ja to ka sakin mai ka gani ya taɓa gajiya ne shedan har ranar sallah aiki yake kai kake hutu shedan har ranar sallah aiki yake yi annabi ya siffanta da halayen kwarai kamar ilimi da haƙuri wa tawadu kaga magana da muke yi da tawalu annabi fa kwanan nan muka karanta da ku yana sa hannu ya ci abinci da kowace irin mutane talakawa da duk zai ci abinci da su annabi da shi ake ɗaukan dutse tawalu manzon Allah shine iyakar tawalu wal karam da karamci manzon Allah akwai karamci mace ya aura fa aka yi masa ba daidai ba ya gano an masa rashin adalci a auren an mashi rufa-rufa annabi ya haƙura ya sallame matan nan amma duk da haka ya bata abinda bata yi zato ba sallallahu alaihi wasallam wasidiki da gaskiya
wal wafa'i wafa'i an san wafa'i haka ma Bahaushe ke cewa wani akwai wafa'i shine amana. to kaji mafi yawan mutane a yau ba su da wafa'i. an san wafa'i kana zaune da matarka ta zauna da kai cikin talauci da wahala da fatara tana ta bin ka bashi tana haƙuri duniya tana wasan kura da kutare ana nan wata rana sai Allah ya tarfawa garinka nono sai ka miƙe kila ka je ka auro wata ƴar yarinya ita ta zo ta ci gaba da wasan kura da matarka kana kallo. ai ya kamata ka ce ke dakata ke kin tsinci dami ne a kala wannan da kika gani daga ita muka biyo hanyar tun farko tun ina da ku tun muna ci da ƙarni da ita mun kwana da yunwa bila adadin. ina so ki girmama ta saboda in an taba ta bana jin daɗi. a kwarai ba dole a ga mutum gaskiya ba a'a ai dole a faɗi ai ka nuna mata yadda karatun yake. to amma mafi yawan mutane da sun yi kuɗi sai su yadda matansu. shi yasa mata ke kuka da mu suna cewa namiji kanin ajali. a irin wannan namijin kanin ajalin ne mana ba mugu ba ne kanin ajalin ne mana tunda yana iya sake mata ciwon da mutuwar za ta yi. kaji namiji ba ɗan goyo ba ne tana nufin irin wannan mugun tabbas ba ɗan goyon ba ne. ƙwarai kuwa karatun ya fito yauwa ka zama kana da wafa'i. wani ya zauna ƙarƙashin mai gidansa mai gidan shi ya gina shi ya ba shi jari ya koya mai sana'a ya zamo bai ganin mutuncin mai gidan musamman cikin mutanenmu sai ya koma yana faɗa da shi. a yau fa ɗaliban ilimi ma suna da wannan rashin mutuncin. malaminka da ya koyar da kai shekara 20 yanzu ka je Madina an baka sadaka kaza da ɗan abinci ka ci kayo karatu sai ya dawo yana cewa wane ai abokin karatu na ne. la ilaha illallah. bai iya cewa malaminsa ne wai abokin karatunsa. a'a gaya mana gaskiyarka na daure. yawa adamul wafa ne ka rika cewa malaminka abokin karatunka ne. idan aka tambaye ka wane ka ce malami na ne ya karantar da ni. kuma koda ka fi shi ɗaukaka koda yanzu ka fi shi ilimi. jama'a muna ganewa domin Allah shi ke ɗaukaka bawa. ɗalibi ya ɗaukaka sama fiye da malaminsa nawa aka gani. kada ka kuskura a bakinka ka ce malaminka abokin karatunka ne saboda yanzu kana kunya ka ce malaminka ne a ce yanzu wannan ya karantar da kai ka ce ƙwaran gaske. haka aka yi kuwa mutane da yawa ba su da amana. waɗanda suka taimake su a rayuwa suka gina su suke dawowa suna yaƙa musamman a ɓangaren 'yan siyasa. to ba haka ba ne? ka duba gwamnan jihar Kogi wani ododo ne kwane ne? wani ododo gwamnan jihar Kogi nan aka zo kama mai gidansa Yahaya Bello ya bugo mota ya shiga gidan ya ɗauki mai gidansa ya sa a mota ya gudu da shi. an zo a ci mutuncinsa ne ya kare mutuncinsa. ko da dai abin da ya yi laifi ya kare mai laifi ne mu saƙon da za mu ɗauka bai isa ya zama gwamna ba in ba dan dalilin wannan mai gidan ba. to yau lokaci ya zo da zai biya bashi kuma ya biya bashi ya cika ɗa. ko ba haka ba ne? ba a yi ba ne? taro fa ake tun da su can wajensu ana durƙuso da ya zo gaban mai gidan shi Yahaya Bello kwanciya ya a ƙasa shi da matar shi. kwanciya ka haɗa da irin jiharmu jihar Kaduna jihar cin amana ba haka ba ne? ina faɗin wannan maganan ban shakka kowa. gwamna Ubasani da kansa ya buɗe baki ya ce ‘yan Rufa'i ba abokin shi ba ne mai gidansa ne. ya faɗa ko bai faɗi ba? ya ce mai gidansa ne
ko bai faɗa ba mun sani. Tun ‘yan Rufa'i na aiki ƙarƙashin su Atiku Abubakar ya ɗauko shi yana taimakonsa. Dalilinsa shi da kanshi ya ce dalilinsa ya gidan shiga. Ba a yi ba ne? Dalilinsa ya mai da shi sanata. Ba a yi ba ne? Dalilinsa ya mai da shi gwamna. Shi kuma ya ɗauka ya sa a prison. Ba haka ba? To ba ni misali idan an ce gwamna Obasani ya ci amanan ‘yan Rufa'i ba shi ne damuwata ba. Damuwata masu rigan malinta akwai malaman addini da shi Nasiru ‘yan Rufa'i ya ɗauko su suna cikin tsohuwar riga da talauci da ba komi hannunsu. Wasunsu ya nema musu mukamai ya taimaki wasu suka zama abin da suka zama a yau, wallahi da su ake zagin malam Nasiru ‘yan Rufa'i. Wannan Nasiru ‘yan Rufa'in ban da wata alaƙa da shi ne, tun da nake da shi bai taɓa ban naira ba, kuma ban taɓa ganinsa ido da ido mun yi hulɗa ba sai ranar da aka min rasuwa ya zo ta'aziyya. In ba nan ba ban da alaƙa da shi, kuma lokacin da yake mulki mu ne masu ɓaro masa, a in ya saba ba za a ɓaro mai ba a faɗa mashi, amma a nan wurin dole a yi masa adalci. Saboda mu tun da muke a jihar Kaduna ba mu taɓa yin gwamna irin Nasiru ‘yan Rufa'i ba. Ba mu taɓa yi ba. Wallahi malam muna faɗin abin da muka sani akan mutum ne na gaskiya. In yayi ba daidai ba kuma mu gaya mar. Ato, shi Tinubu bai ci amana ‘yan Rufa'i ba? A Tinubu bai bulmulo ƙarya ya faɗa ba. Ai yanzu idan ka ce Tinubu maƙaryaci ne ka faɗi gaskiya. Ba maƙaryacin ba ne? Ce ma ‘yan Rufa'i ya yi, ba zan sauka a nan ba sai ka yadda za ka yi aiki da ni. Bai faɗi haka ba? Bai ce in ban ba ku wutar lantarki ba ku zaɓe ni. Bai faɗi haka ba? Wallahi in muka buɗe bakin mu abun bai daɗi. Tun da gaskiya ce, kuma kowa ya yi rashin daidai dole a faɗa. Akwai wanda ya fi ƙarya irin wanda ya ƙarya da sunan musulunci. Ya fi kowa ƙarya. Kuma ƙaryar ce aka yi. Bawan Allah nan sun ci amana shi. Babu wanda ya musu yaƙin da ‘yan Rufa'i ya musu a arewa, wallahi la'asif. Abinda suke wa ‘yan Rufa'i, wallahi bai cancance shi ba. Ban ce ba ya da kurakurai ba. Ai, alkamalu lillahi. Ai, ya taimake mu. Ƙwarai kuwa, mu da muke ‘yan jiha, mun san daidai inda in kana gurin matsala ta tashi kana cikin haɗari. Tunda mu ‘yan jiha ne, mun san haka. Wallahi malam tsakanin wannan wurin da inda zan fita haɗari ba na bari in yi minti 5. Saboda na san idan ta ɓaci kana wurin tofa ta ɓaci. A ƙwarai kuwa, amma bawan Allah nan ya ceci rayuka musamman ‘yan Kano, ‘yan Jigawa, ‘yan Katsina masu yin wannan yankin. Kai malam in ana maganan mahasinu, kyawawan abubuwa na ‘yan Rufa'i ba za su lissafu ba. Ko a nan Abuja. Amma waɗanda ya goya shi yasa ina jinjina wa mutanen da har yau suke tare da shi. Shi ne wafa'u. Mutum sadda yake da dama ya maka komi, ya mai da kai gwamna, ya mai da kai sanata, ya ma kaza, ya ma kaza. Wallahi da na ji wani mutum yana magana akan ‘yan Rufa'i, ina kallo haka har na wuce na sake dawowa. Abin da ya zo na ce yanzu ana samun irin wannan mutumin. Ba tsoron Allah. Ai ko ƙarya za ka yi wanda za ta karɓu. Akwai abin da kai ma ka san ƙarya kake, kaga duk ka huta shehu, tunda kai ma ka sani kuma ka san mun sani, ai magana ta kare. Hada ɗaliban ilimi ‘yan uwanmu masu wa'azi cikin cin amana ‘yan Rufa'i. To yanzu an kama shi an kulle, to me ake yi? To shi kenan, abin da ake cewa a je a dawo dai, yadda ka ga an yi ma wani a yau kai ma gobe haka za a yi maka. Ko ba haka ba? Ita siyasa da kake gani dole abu ce da take da ubangida. Dole siyasa ko ina a duniya ba wanda yake fitowa siyasa mustaqillan sai yana da ubangida. Ina gaya maka wannan. Siyasa ba? Wannan dai demokradiyya kufriya shirkiya dole sai kana da ubangida. Wani yayi fada da mai gidansa gobe ma kuma a yankin mu ne kake jin wannan mafi yawa. A yankin mu kake jin wannan
adamul wafa. Kai wani mai littafi yake cewa tabdilul kilab ala kathirin mimman labisu thiyab. Gara karnuka da wasu mutane da yawa da ke saka riga. Kare ya fi su amana. Duk talaucinka karanka ba zai baka ba, ya dai je kwaɗayi ya dawo a ƙwarai. Duk talaucinka yana da wahala karanka ya baka, sai dai ya tafi kwaɗayi ya dawo. To gara karen da wasu mutane da yawa wajen amana. An gane karatu? Sunan littafi ne tabdilul kilab ala kasirin mimman labisa thiyab. Saboda ba amana. A cincida mutum ya kai inda ya kai. Wani ne fa yana cikin gwamnati, an ɗan bashi ɗan wata kwana yana samun abinci. Wallahi fitowa yana nan yake maganganu kan Sheikh Az-Zamfari. Nace yanzu wannan malam ba shi bane mai zuwa yana karatu a nan gaban ka? Mutum ya koya ma alqur'ani, nawa za a baka ka zage shi? Malam akwai abinda ka roki Allah ya sa kafin wannan ranar ka mutu. Kafin ranar da za ka fito duniya ka ci mutuncin wanda ya koya maka alqur'ani. Shi yasa fa tarbiyyar nan ba wasa bace fa. Idan baka da ita matsala ne. Wani wai yana cewa wai ka daina faɗa fa. Wai ka daina faɗa. Nace a'a, ni a matsayina na ɗan jihar Kaduna, lokacin da za a yi zaɓe, aƙalla akwai clip ya fi 30 da na fito na ce a zaɓe Uba Sani. To in ya ban wani abu ya fito ya faɗa. An mai ne saboda Allah don kyautata mai zato. To yanzu kuma da na ga bai yi abin kirki ba, lokacin zaɓe zan ce kada a zaɓe. Iyakarta. Idan ya biya ni ne can to shi kenan. In kuma can bai biya ni ba to nan ma da bai biya ni ba. Wannan shi ne. Duk tsoron da kuke malamai su daina sa baki a siyasa ka ci mutuncinsu. Cin mutunci. Kai ba ka damu da shi. To me za ka yi? Me za ka yi? Gaskiya ce an faɗa iyakarta kenan. Ba a kyauta ba, ba a kyauta ba. Wallahi idan naga mutum ya ci mutuncin mai gidansa ko a kasuwanci, ko a harkar ilimi, ko a wani abu, ni dai fita yake daga raina. Kuma ban yadda in amince ma wanda ya ciyo amanar wani. Jama'a muna gane wannan? Wallahi nan Abuja, daga cikin mutanen da nake yaba masu, kuma ina jinjina masu, akwai Sheikh Abdulrahman Az-Zamfari. Ina gaya muku wannan. Yana cikin mutanen da suke da wafa'u. Jama'a muna ganewa? Yana cikin waɗanda aka ce kawo mutum mai wafa'u, zan ce to na dai san Sheikh Abdulrahman Az-Zamfari. Akwai mutumin da in kai mu'amala da shi za ga wannan tsayayye ne, kuma bai hana gobe ya saba maka, amma yana da wafa'i. Amma akwai mutanen da in ka ɗora su a nan wurin, to kafin su zauna sun turo ka ƙasa kai. Ana ganewa ai? Yawwa, wani karatun kawai zan so kan a matsa min saboda in na buɗe shi da yawa matsala ce. Amma to tunda halinmu ne ba dole a faɗa ba. Daga cikin halayyar manzo Allah akwai wafa'u. Kafirai ne fa suka kori annabi daga garinsu, aka fidda shi, amma bai fita ba sai da ya zo duk amanar da suka bashi ajiya ya ce wannan kayan wane ne ya kai Aliyu, in ya zo ka bashi wannan kullin na wane, wannan kullin na wane. Duk wanda ya yi wa annabi wani abu a duniya sai da annabi ya biya shi saboda wafa'u. Ka duba abin da ummuna Khadija ta yi wa manzon Allah, ka duba yadda annabi ya biya ta. Wata rana Aisha ta taɓa ta, annabi ya ce a kiyaye Khadija, ina Allah bai canja min da wadda ta fita ba, ke baki fita ba. Aisha ba 'yar gidan Abubakar, wadda annabi ya fi so, amma da ta yi gigin taɓo Khadija,
ta ce Allah ya canja maka, ya ce Allah bai canja min ba, Khadijan dai Khadijan ce har yanzu ita ce gaba a zuciyata. A to ai ita ta tsokano karatun sai aka yi shi, da karatun a rufe yake a zuciya, amma tun da ta tsokano yanzu karatun an buɗe shi. Ce in baki san dalili ba, ita ce ta ban dukiyarta lokacin da kowa ya hana ni. Wannan addinin da kike mora a yau da kuɗinta na fara yin foundation ɗin shi. Ita ce ta bani lokacinta, ta ban duk abin da take badawa a duniya. Don haka Allah bai canja mu da ta bi ta ba. Ki kama bakinki game da Khadija. Amma kana zaune ana cin mutuncin malaminka. Kana zaune ana cin mutuncin kaza. Wai da kai ake hada baki ana cin mutuncin wanda ya taimake ka. La aqalla ka bar wurin. La aqalla a ce ana cin mutuncin wanda ya taimake ka, ka bar wurin. Amma da kai yake kokarin zubar da mutuncin wanda ya taimake ka. Ya malam mutumin da ya lalace ya lalace. Wannan karatun na tarbiyya da kuke gani ko wani lokaci ina ji a raina wallahi kamar in tarkata shi in aji. Dan karatu ne da ba a yin shi sai an yi hada. Sai zuciya ta tabu, ba daɗi. Musamman in za a yi misalin baro-baro. Ato an ce rowa gare mu wani ya kai da ba mu da rowan ne? Annabi yana da wafa'i wa shiddatul haya, tsananin kunya wa husnul mu'ashara, kyakkyawan zamantakewa wal adab da ladubba daban-daban ila gairi zalika min al-khisali al-aliyya, da wani wannan ma na halaye madaukaka wal akhlaqil mardiyya, da dabi'u yardaddu, kamar yadda Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yace khadimtu rasulullahi, nayi wa annabi hidima a gida, nawa annabi house boy 10 sinin, shekara 10, fama qala li ufin ka, annabi bai taba ce min tirba, wala qala li shay'in fa'altuhu, ko in yi wani abu annabi ya ce lima fa'altahu, me yasa kai kaza, ko in yi wani abu ya ce me yasa ba kai kaza ba. Wa kana min ahsanin nasi khuluqan, in dai halin kwarai ake magana to annabi ya kasance mafi halin kwarai cikin mutane. To kaji, wa ma masastu khazzan wala hariran wala shay'an kana alyanu min kafi rasulullah, yace ban taba shafa wani zare ba ko wani alhariri wanda ya kai hannun manzon Allah laushi, wala shamamtu miskan, ban taba shakan wani miski ba, wala itiran ko wani turare atyaba wanda yafi kamshi min irki rasulullah, fiye da zufan manzon Allah. An ce zufan annabi tana da kamshi, kai yanzu ka je ka kawo wani baligin waliyinka, wai ka ce shi ma zufansa ana shafa, wa zai shafi zufansa wayan da tini? Ko an ce maka annabi irin waliyinka ne? Annabi ne, kuma daga shi ba wani, babu wanda ya ce zufan Abubakar tana kamshi, ba wanda ya faɗi haka, ba shi a karatu. Duk walitakan waliyinka ya kai Abubakar ne? Ka je ka nemo wani katon mutum yana zuru-zuru da idanu, wai kana shafar zufan shi, kana shafa datti dai, ka je kai wanka, kana kazanta kawai. Shi annabi ne, annabi Muhammadu ne, babu irinsa, ba a yi ba kuma ba za a yi ba, haka annabi yake. To kaji, qalat ummul mu'minina Khadijata radiyallahu anha, Khadija Allah ya kara mata yadda, inda ma ja'aha fi awwali bada'il wahyi, lokacin da annabi ya zo farkon fara saukar wahayi, khaifan yana cikin tsoro, tace kalla, a'a wallahi la yukhzika Allahu abada, sani na da kai Allah bai tabar da kai. Bari ku ji siffa wanda Allah bai tabar da shi, in kana ciki ka sani, in kana waje ka sani. Innaka latasilur rahima, lalle kana sada zumunci. Ba fa maula ba, ka je wajen mai kuɗi ka ƙi zuwa wajen ɗan uwanka talaka, ai ɗan maula ne kai, can ma maula ta kai ka. Kar ka ware ɗan uwanka mai kuɗi kana kai mai ziyara, ɗan uwanka talaka kai watsi da shi, kai ma ka san maula ta kai ka. Ko ba haka ba? Ta cewa manzo sallallahu alaihi wasallam lalle kana sada zumunci, wata hamilul kalla, kana daukan nauyi. Nauyi kaji,
annabi fa sai ya auri mace da 'ya'ya 5 'ya'ya 10 'ya'ya kaza duk annabi ya ɗauke su. Ina ummu salma tace ina da kishi, za a yi miki addu'a Allah ya raba ki da kishin. Tace ina da nauyin yara marayu, annabi ya ce duk za mu ɗauke maki wannan. Amma yau fa wani ma saboda lalacewa sai bugo waya, akramakallah kwana 2 ban gaida kai ba, nace bari in gaida kai. To na gode. Ce kuma malam da Allah ina neman an samu wata mata guzuma wadda ba ta haihuwa. Wato dan dai malam ba a zagi za sai ka ce wannan dan iskan gari. Ka kira limami ka ce wai ne ma guzuma, matar da ba ta haihuwa, saboda bai iya daukan nauyi, yana neman wadda ba za ta haifar mai yaya ba. Ba haka ba, a nemo mai guzuma, ko ya ce ma bazawarar da ba ta da yaya, bazawarar da ba ta haihu ba. Wai malami dan neman ya nemo mata ne, ya nemo maka mata? Aikin malami kenan. Shi fa kaga wannan magana tashi ta nuna ba na kwarai bane, amma sai ya ce malam cikin ɗalibanku a duba min ta kwarai. Shi ya san na kwarai ai nema yake ina za a samu marayu. Me manzon Allah ya faɗa? Ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Ni da mai ɗaukan nauyin maraya haka muke a aljanna. Da mun gane maganar manzon Allah da rige-rige za mu riƙa yi. Mata mai marayu rige-rigen aurenta za a yi. Inda mun gane karatun kuma za mu yi don Allah. Ko ba haka ba? Annabi ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin, wanda yake kokari da gaggawan taimakon armala, matar da mijinta ya mutu, ko dai ya aure ta ko ya taimake ta, da wanda yake taimakon miskini kamar yana jihadi ne saboda Allah. Amma a yau ka ce a nemo ma guzuma, sannan ka ce a nemo maka matar da ba ta da 'ya'ya. Wai mutum baya jin kunya ya je neman aure ya ce wa matan amma dai ni ba za ki zo min da 'ya'yanki ba. Kai baka neman wata falala, baka koyi da annabi da ya ɗauki 'ya'ya ya musu tarbiyya. Kai ba za ka zama sanadiyar shiriyar wasu ba. Li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Ya jama'a, ina halayyan mu? A da fa agola a gida, 'ya'yan gidan ba su gane agola ne. Kila sai da aka zo rabon gado, in ba ba shi ba su gane ai ba babansu ya haife shi ba. Ba su taɓa ganin an mai riga daban ba, kuma agola ne. Ba su taɓa ganin an mai hula daban ba, ko takalmi daban, ko an canja masa fuska. Ɗan gidan ne, ɗan gidan ne. Ko ba haka ba? Amma a yau fa, malam halayenmu sun canja malam. Halayenmu sun canja. To kaji, a yau fa in ka cika yawan haihuwa, sai mutum ya kalle ka a matsayin mahaukaci. Ko da bai fito ya gaya maka ba. A to an yi magana ce tabbi. Ai dan kada ya kare shi kana gurin, kana tashi zai ce amma dai mahaukaci ne. Ko? Haka muke. Akwai wanda ya ce mu malam yanzu ba za a dakatar da haihuwar nan haka ba. Idan an dubi rayuwar nan fa yanzu, na ce yanzu kai a ganinka dan na dakatar mai zai canja bayan na riga na shiga hauya. Ko ba haka ba? Banda na wajibi sama da mutum nawa nake cewa. Wallahi da na ga yadda ake cin abinci a gidana, wallahi na san la haula li wala quwwa. La haula li wala quwwa. Kawai idan za a yi koko da kosai sai na ji jiki. Koko da kosai. Wallahi. Amma malam da yake aikin Allah yake yi, kuma na yadda shi yake yi, sai dai in ga mutum da 'yar matar shi ɗaya can duniya tana wasan kura da shi. Wallahi. To wa yake aikin? To ka bar mai aikinsa. Kawai ka yi da kyakkyawar zuciya, ka gani? Ka yi da kyakkyawar zuciya. A tsaye da haihuwa a huta. Wani asibiti ba daɗewa fa. An je da iyali na asibiti aka ce dole a nemo ni, suka maza a nemo ni. Aka ce kai ne miji, na ce ga nan kuwa.
wai yanzu wannan yaron shine haihuwa ta nawa? Na ce ni ai ba ni nake haihuwa ba, ga masu haihuwa a ce suna ɗaukar rekod ne. Ya ce to wannan haihuwa ta 42 ke. Wai tana cewa mai wani turanci wai joke apart. Ta gama buga turancinta ta ce you look healthy. Na ce ta godi Allah kenan, ko ba haka ba? Wallahi wani yaro na ƙarshe na 50 ko yaron ka na 60 ƙarshe shine mai kudin da yake. Bari muku misali da kudi tunda ake gane ba. Ƙarshe mai kudin shine na 60, duk sauran kuwa rungumo talauci ya taho. Wannan na bayan shi zai zo da kayan a hannun shi, kuma ka je ka watsa shi kwata. Ba haka bane? Duk wanda ka gani bawan Allah ne ya halicci abin shi, ka bar mai abin shi. Ka bar Allah da bawa. In ka bar Allah da bawa shikenan. Wallahi duk abin da na samu a duniya ni na same shi ne bayan mata 4, kuma bayan ƴaƴa da yawa. To kaji haka mutum ya gawa kansa gaskiya kawai. Da an tashi magana za a yi misalin wanda suke shan wahala, sai a nuna wani mutum gashi akan keke, ga matar shi nan da ciki, ga goyo, ga ƴaƴa 2 akan kariya, ga shi da talauci da wata tsohuwar hula, keken ma ya murde ya yaka. Sai to kun gani ko wannan sharrin tare ƴaƴa kenan. Ba haka suke ba? Sai a tsorata ka. Idan mutum kifaffe ne shi ma sai ya tsorata. Wai mutum ce maka wai fa zamani ya canja. Kwarai kuwa, maza sun tafi, rijalu sun wuce, yanzu sai zukuru. A kwarai kuwa. Wallahi jama'a ku rungumi Allah, ku rabu da kowa. Kun ji, Allah ya gyara zuciyarmu. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Sheikh ba Alhassan Sa'id ba, Sheikh Sa'idu Hassan na bangaren Izala Jos. Wata rana yana bayani ya lissafa da shi da Sheikh Sani Haya da Sheikh Yahuza Bauchi, su uku suna da ƴaƴa fiye da 100. Wallahi malam ka lura, duk mutumin da ya haifi ƴaƴa da yawa yana da wahala ka kanshi a wulakanci. Ku duba ku gani, duk wanda ya sani nan yayi tunani, a ce wane ya haifi ƴaƴa irin 15, 20, 30, kuma ka ganshi a wulakance. Ai malam, Allah ta'ala da yake baya zalunci, kuma Allah ta'ala mai adalci ne. Sai kaga ya tausaya wa mutum, an tallabi rayuwarsa. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi malam, wannan ita ce gaskiya. To wato idan aka zo wannan gabar, yanzu kun ga idan ana magana shekaru, ai mai shekaru ne shi, ko ba haka ba? To za ka ga yara sun kai lokacin da za su kawo maka agaji, sai ka gama ba ka da bukata agajin. Misali, ni da nake magana da ku, shekara 13 zuwa 14 ina ɗinka wa mahaifina tufafi. Wallahi, shekara 13 zuwa 14 ina ɗinka wa mahaifina tufafi. An lura? Akwai lokacin da zan ɗinka wa mahaifina da sirikina riga iri ɗaya, wanda a kewayen ba masu sa irin wannan rigar. Wanda ba su yi auren ba mai suka iya yi? Dabo ne? Ba dabo ba ne, tallafi ne daga Allah. Tallafi daga wa? Daga Allah. Shi ne wannan abin da muke faɗa,
ni hujjar da nake ba mutane ka ɗauka ma yaranka ba su yi ma komi ba a duniya in dai sun bauta wa Allah to an samu nasara. Su shiga masallaci su yi wa Allah sujada, wannan kawai ya isa. Bare ana iya samun wannan kuma a samu wani abu. Ku kalli duk wayanda suke da yara, haka wani ya ruda kai haukata ka, wallahi kai ka bashi dama. A bana ina da yaran da suka bar sakandare, yaro 8 ne ko 9 ne bana suke barin sakandare. Da za a biya kuɗin jarabawa haka na ba su kuɗi bandir suka tafi. Bandir a bandir mana an sha gayyata ta a makaranta a bani award, a jinjina mun, duk da dai ba sa rage mun kuɗi sai dai su jinjina. Ai duk wanda kaji yana zagin mu mun bar 'ya'ya bisa titi, a wanda bai san mutuncin kansa ba. Amma shi ɗa da kake gani amana ne, ka tattale shi bautawa Allah ko bai baka komi ba a duniya. Malam idan filin alkiyama aka tsaya, ɗanka mai sallah ne malam, sai ka gwammace ina ma da guda kaza ka haifa ba kwana ɗaya ba. Haka mu mai da lamarinmu ga Ubangiji don mu zauna lafiya. To kaji manzon Allah ne malam. Tace kana ɗaukan nauyace wa tuksibul ma'dum, kana taimakon marashi wa taqrid dayf, kana ɗaukan nauyin baƙo, ya zama siffarka duk wanda ya sauka wurinka wato zai manta ma da baƙo ne shi. Ana ganewa? Malam mun je ƙasar Ghana, mutanen Ghana malam akwai karamci. Ban san ma wa zan faɗa ba, akwai inda za a kawo abincin da in aka aje mutum 50 ba su cinye shi. Ana ganewa? Kamar Nijar ne. Nijar, idan ka sauka a Nijar a matsayin baƙo, da daddare a aje muku rago gasashe, da safa a kawo rago gasashe, da rana a kawo rago gasashe, abinci kala-kala. Malam mutanen Nijar Allah ya yi su da karamci. Wabil akhasti waɗanda ne mu'amala da su, zabarmawa. A ce maka ga wani bazabar mai da rowa, kai kila tsallakowa yayi a wani wuri. Bazabar mai da rowa, kila tsallakowa yayi daga wani wuri. Mu a wajenmu mun yi baƙi, muna ‘yan kame-kamen yadda za a fita kunyarsu. Kowa kuɗin shi na shi ne. Da iyayenmu haka suke yi. Idan kai baƙo sai a kawo mai abinci ya fi kala 40. Yanzu ina ruwan wani ba baƙo kai ba, ko raɓa ce ta zo gidanka, ina ruwansu. Ka ji da abinka. Ai dai iyakan baƙunta raɓa ko? Tunda ita an jima za ta ɓace. Ya gane. Wallahi zuwan mu Ghana mun ga karamci. In muka je Nijar muna ganin karamci. Ina gaya mana wannan. Kuma ko a nan ƙasar ana samun wuraren da suke da karamci. Yanzu ko wa'azi za mu, ba zan kira sunan jiha ba, amma wala ko jihar da in za a wa'azin ƙasa ban zuwa. Ato ko dai masu shirya abin, ko dai 'yan jihar halinsu kenan, ko masu shirya wa'azin ba su da mutunci. Ato suna da mutuncin ne? Ba ko ya zo ya kai karfe 1 dare ba ɗakin da zai kwanta, bai ci abinci ba, akwai mutunci a ciki. Kuma bakin malamai, da fa duk wanda ya abu sai mun faɗa ne. Kawai haka karatu yake a bude, ba tarbiya ake ba. Akwai wani wanda muka yi ta ba daɗi, ni da wani malamin ƙasa ɗan Bauchi. Ana tsananin sanyi, ana hunturu, har wurin karfe 1 kawai ya rike kiyakiyan ɗaki a gurinsa. Ya kyale mu, a ce yana wuri ka za mu bi shiga bala'in ɗari. Ya ƙi ba mu. Malamin ne yana bi a hankali, dattijo ya ban tausayi. Na ce gafata malam, dan ya haƙuri zan tsula rashin mutunci. Za a ba da ɗaki. Ina zuwa na tare shi na ce tsaya kai. Ba wani na ce tsaya kai. Ba mu ɗaki.
da ni da malamin can ɗaya daga cikin malamai masu wa'azi na ƙasa. Ai ba haka nace ba abin da ba wani kawai ba mu daki. Da na takura shi sai ya ce mu ba saki biyu, nace to ni da jama'a ta abin daki, shi wancan yanzu an kyale shi. Nace gafata malam, bari in gaya maka wannan ba zai baka daki. Amma ga makulli ɗaya zan baka, kai da jama'a ka kuje ku yi maneji, ni kuma ka bani da yaran nan da nazo da su, mu dai dan boye gari ya waye. Gari ya waye ya ganni a gidansa, ya gan daga na zo gidansa, kai ba kai bane mutum, na ce ni ne. To me yasa baka gaya mun ba kai dan uwana ne? Na ce a'a, na zo ne a matsayin dan izalan Abuja. Dan haka idan ni na shige inuwar ƴan uwantaka a kaban daki, su wanda ba ƴan uwanka ya zai da su. Dan haka yanzu ni wannan zumunci ya kawo ni, tunda matarka ƴar uwata ce, in zumunci nake yi. Jiya kuma faɗa ne muke yi akan ba kai daidai ba. Jiya faɗa, yau zumunci. Bai yiwuwa ku ɗauko mutane marasa mutunci wanda ba san darajar mutane ba, ku ba su abu a hannunsu. Ba haka yake ba ƙungiya? Mutum bai san darajar mutane ba, kuma a haɗa shi mu'amala da mutane yana cin mutuncinsu. Ni fa malintan nan ba na wasa da ita. Yawwa, ba irin wayancan abin nan ne. Su malamai ne wayancan masu shekaru da haƙuri. Mu idan za a yi ta ne kawai. Saboda in ba haka ba an bai yi. Amma akwai jihar da kuna isa sai karamci da mutunci. Tun da nan wajen yabo ne, bari in faɗi wata jiha ɗaya. Kamar jihar Gombe. Da ka ji za a yi wa'azin ƙasa a jihar Gombe, ka ruga da gudu ka je, za ka ga karamci da mutunci. Ɗan izala a jihar Gombe akwai mutunta mutane. Yawwa, kai in baka ji sunanka ba kawai ka je wajen gyara. Ka shiga gareji wallahi. Gyara hali. Ai dan ba a faɗan mai laifi, sai mu faɗa ma jiha da lungu da ko ina ake wulakanta mutane. Wallahi jihar Gombe, ko wajen kwana ne baka samu baka je masallacin izala ka ce kai dan izala ne, asirin ka yaro a jihar Gombe. Wallahi ina gaya maku wannan, kuma muna faɗan abin da mutum yayi ne na kwarai. In ya tsula tsiya kuma a faɗa, a to ya ce ya tsula tsiya, bai yi ba ne? Haka ake yi. Yasa muke son a yi gyara. Ana neman wanda ya san mutuncin mutane, sai a danka al'umma a hannunsa. Amma wanda zai ci mutuncin jama'a, ka kuma ɗau jama'a ka danka masa, ina abu zai yiwu? Duk wanda aka ce wannan zai hulɗa da jama'a, a tabbatar yana da kirki da furfur da jama'a, da zai taimaki jama'a. Ba fa kana ba shi abinci ne kai kwan da yunwa. Ba haka annabi ya da bakon sai cewa zai sauki bakon annabi. Wani ya kai bakon gidansa, shi da matarsa da yayansa suka kwana da yunwa, bako ko yana rikito ya koshi. Ce jiya Allah ya yi muku dariya, kuma an yi muku alƙawarin aljanna kai da matarka. Saboda girmama bakon manzan Allah. Bako wasa ne, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Kamar bakon ka titi yana shan sanyi, kai kana ga mulki aka baka, dan an ce ga makullin daki, in baki sun zo ka ba su makulli. Wai kai kana ganin girma ne aka baka da mulki, kai ma aka zo wajen mulki, wai nan ma wajen mulki ne, makulli ba, da kwan makulli aka baka, amma mulki ya bayyana. Wane ne kai? Me mukamin ka? To ban da mukamin. Sharadi ne in yi mukami? Wallahi mala uban na sana bakin ciki. Shi yasa duk abin da yake damu na nake fito da shi. Yawwa, abin da zaka yi ka je ka yi. Daɗin ta da ya ci da sha na bai hannunka. Kaji. Allah ka samu fi ƙarfin tuwon da zamu ci. Kar a waye gari tuwon muna hannun wani a makale, ya ce zauna, ka zauna, ce miƙe, ka miƙe ɗan ƙara tsawo. Wulaƙanci iri-iri. Wallahi in dai annabi kake bi, ya kamata halinka ya zama na ƙwarai. Tsakar dare muka faɗo wa mutanen Gombe, muna tafiya a nan za mu Adamawa, tafiyar ba ta yiwa, wajen 10 dare muka isa Gombe, amma muka samu wajen kwanciya da wajen karamci. Aka mutunta mu, aka karrama mu, kuma haka suke. Ka je ka ga izala da tsari da saiti, malam ka je ka koyo daga jihar Gombe. Dole a faɗi gaskiya fa. Da kaji za a yi taron agaji a jihar Gombe, hankalinka kwance ka je, ba matsala. Samina mai daɗi, kaji ɗan agaji irin ta Gombe, kaji magana,
akwai abinci, akwai mutuntawa. Kaji sako kaji ai ita rowa ba ta yi ba, shi yasa ɗazu na gaya mana sunan mu marowata ne mu, wai dan mu gyara. Ai gara mu gaya wa kanmu mu gyara kafin bakin su zo. Yawwa in aka kawo saminan nan muka kasa yanka ko ɗan akuya, su kuma sun yanka muku sa, ba ji kunya ba. Kuma an faɗa an ce marowata ne mu, mutum yana jin haushi. A to ka ji haushin mana, ba marowacin ba ne kai? Ba na jin daɗin faɗa, amma dole in faɗa. Kana ɗaukan nauyin baƙi, kana taimakawa akan ayyuka na alkhairi. Anas ɗan Malik ya ce yawa annabi hidima sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce lam yakun rasulullah sallallahu alaihi sababan, annabi ba mai zagi bane. Annabi baya la'antar mutane, baya faɗin alfasha. Kana yaqulu li ahadina indal ko almu'ataba, idan mutum yayi ba daidai ba annabi zai mishi mu'ataba, zai taba shi, sai ya ce malahu, haka ne ko taribat jabinu, ma'ana goshinsa ya tabi ƙasa, me ya samu wani, me yasa wani ya kaza, annabi sai ya ainihin sirranta. Hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa ma daraba rasulullah sallallahu alaihi wasallama biyadihi khadiman, annabi bai taba dukan hannunsa ya doki ma'aikaci ba kaddu. Walamra ko annabi ya duki mace, kana dukan mace sai ka ce dan boxing. Wallahi mutum za ka gani kaman mutum amma katon banza ne. To wanda ke rike hannu yana dirkan mace mai rauni, kaga ya zama katon banza. To ba katon banzan bane, me zai sa yana dukan mace? Annabi bai taba dukan mace ba. Yawwa su kuma mata su rage dogon baki, kar ki je kina cewa mare ni din ka gani, maza kala kala ne. Idan kika ce wani namiji mare ni din ka gani, zai sharara miki mari kuma ba abin da zai gani, kuma shikenan. Yawwa dogon baki bai ba, nan annabi ake faɗi da haƙurinsa, ba lalle bane wanda ba annabi bai kai wannan haƙuri. Allah sa gani. Wala daraba bi yadihi shay'an, annabi bai taba dukan wani abu da hannunsa ba illa an yujahida fi sabilillah, sai dai ko jihadi ne. Wala khuyira baina shay'aini, ba ta ba annabi zabi tsakanin abu biyu ba, illa kana ahabbahuma ilayhi asaruhuma, ba ce mai saukin annabi yake dauka. An gani ko a wata riwaya illa ikhtara asaruhuma, ba ce ya zabi mai sauki. Illa an takuna isman, sai dai idan zunubi ne. Fa idza kana isman, in zunubi ne kana abadan nasu min al-ismi, annabi yafi kowa nesa da ainihin zunubi. Wa man taqama rasulullah sallallahu alaihi wasallama illa in tuhika ko in tuhikat ka in tuhika hurmatullahi fayantakima lillahi. Annabi bai taba ramuwa gayya ba sai idan hurumin Allah aka taba, sai annabi ya ramuwa. Yanzu in Allah ya kai mu karatun gaba, in an zo kenan, yawa in an zo kenan, to shi kuwa maganganun salaf, in nace salaf na gaske ba fa salaf yanzu salaf, salaf na gaske, za mu ji maganganunsu akan halin kwarai, salafu salih ake magana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu